akan so daga taskar bakan damiya. Labarin akan so wanda fasihiyar marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta. Babi na 9. A miƙo min towel ɗina, Fa'ad ya faɗi yana daga cikin toilet ɗin. Wa ya hana ka shiga da shi? Lukman ya faɗi. Hanif kam taɓa baki kawai ya yi. Wallahi zan fito haka. Da sauri Lukman ya ɗauki towel ɗin ya ƙwanƙwasa ƙofar banɗakin ya miƙa masa. Yana yin dariyar da yake. Ya san halin Fa'ad. Babu kunya a idanuwan shi, tsaf zai fito in ba su miƙa mishi towel ɗin ba. Yana fitowa Lukman ya shiga. Jakar shi ya ɗauka. Banda kum da man gashi bai ɗauko komai ba sai kayan sawa da takalma. Ba ni man ka in ɗan shafa ma hannuwana. Basilin Hanif ya miƙa mishi don shi ma bai ɗauko komai ba. Ya ce, ga dai na masu ɗakin. Ai da sauri ya janye jikin shi kamar ya miƙo masa maciji. Ajiye robar Hanif yayi ya ci gaba da latsa wayar shi. Kaya ya ɗauka ya sake ya gyara gashin shi da yake ta ɗaukar ido. Kallon shi Hanif yayi ya ga crazy jeans ɗin da ke jikin shi. Ya ga duk a gwiwar zuwa ƙwauri har jikin cinya ya gane. Sai riga fara da ta bala'in kama shi. Shi dama ba wani jikin kirki ba. Ya san in ya masa magana fitsara zai yi mishi har ran shi ya ɓaci a banza, don haka ya yi masa fatan shirya kawai a ran shi. Daidai sallamar Khalid, Hanif ya amsa da fara'a a fuskar shi. Na kwanan ku? Khalid ya faɗi yana ajiye kwanon shan da ya shigo da shi a hannu. Khalid, ka tashi lafiya? Ya hidima kuma? Hanif ke tambaya yana miƙewa daga kwanciyar da ya yi. Khalid ya amsa shi da alhamdulillah. Ya juya tare da ficewa da sauri. Ya sake dawowa da leda a hannun shi. Kamshin ƙosai ya cika ɗakin. Fu'ad da ke tsaye ya wani yamutsa fuska don kamshin koma menene aka shigo da shi yana shirin saka shi amai. Ga abin kari. Hanif ya yi masa godiya ya sauko ya buɗe ledar ƙosan. Ga su manya-manya ya ɗauki ɗaya ya gutsira. Rabon shi da ƙosai tun wani azumi da Atika ta yi musu. Hada idanuwa suka yi da Fu'ad da ke masa kallon me kake yi haka. Share shi yayi ya ci gaba da cin ƙosan shi. Suna ɗan hira da Khalid ɗin da ke kallon Fu'ad lokaci-lokaci. Kayan da ya cire ya ɗaga a kyamace ce, ina za a yar da wannan? Idanuwa Khalid ya zaro yana kallon kayan da Fu'ad ke kira da azubda. Me ya same su? Ya tambaya. Sanin Fu'ad ba zai kula Khalid ba balle har ya amsa mishi tambayar da ya yi masa, ya sa Hanif saurin cewa ya ɗan fita ne wata ta watso ruwa ya same shi. Ayya, bari sai na wanke masa su, cewar Khalid. Rolin idanuwan shi Fu'ad yayi. Ko an ce ma wannan